Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai sauraro barkanmu da sake jimirin kasancewa da ku a cikin wannan gida namu mai albarka na Hausa Smart TV. Idan wannan shine zuwanka na farko ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mai sauraro an kammala shirin fim ɗin labarina na wannan zango. Tofa, tirƙashi. Mai sauraro ban sani ba ko shin kai ka kalli wannan shirin fim ɗin labarina na wannan zangon? An kai ƙarshe cikin tashin hankali da ɓoye-ɓoyen gaskiya a cikin wannan shiri na ƙarshen wannan zango. A cikin wannan shiri na season sirrin da aka daɗe ana ɓoyewa ya bayyana, soyayya ta rikice, gaskiya ta bayyana, kuma wasu sun rasa komai, wasu kuma sun rasa abin da za su faɗa. Wannan ba ƙaramin salo ba ne daga su Al-amin da Sumayya. Labarin dai sai wanda ya kalli cikin shirin labarina na wannan zango. Tabbas Aminu Saira zai tafi hutu, zai bar mu cikin tunani da kuma zulumin abin da zai faru gaba. Me kake tunani daga ƙarshe a cikin wannan season namu? Kar ka bari a baka labari, ka faɗa mana ra'ayinka a comment section. To, me kuke tunanin Sumayya da Al-amin suke ƙullawa?